kun san cewa kwanaki da suka wuce ba kaɗan lokacin da mataimakin shugaban kasa ya zo nan Kano, jama'a sun jajjefe shi saboda wani dalili nasu na karan kansu. To wannan jifa tashi da aka yi shi da 'yan rakiyarsa, wanda in ba dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya kariyar shi mataimakin shugaban kasa a hannun mai martaba sarkin Kano ba, da yanzu wani labarin ake daban ba wannan ba. Amma Ubangiji ta'ala ya sa jama'ar Kano suka ga kimar sarkin Kano suka kyale shi, har da ya rufe shi da malum babban riga aka kyale shi ya fita lafiya, aka fita da shi aka yi smogalin dinsa. Wai sai wani minista ya zo yana kwatanta cewa jifan nan da aka yi wa mataimakin shugaban kasa wai kamar jifan da mutanen Ta'if suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wallahi tallahi ƙarya ke, wallahi tallahi ƙarya ke. Kalmar da ya faɗa ta yi muni, ya muna na ladabi ga Allah, ya muna na ladabi ga manzon Allah, ya muna na ladabi ga shari'ar musulunci. Ta yaya za ka kamanta Atiku da manzon Allah? Ta yaya za ka kamanta mutanen Kano musulmi da mutanen Ta'if na wancan lokaci waɗanda suke arna ne, mushrikai masu bautar gunki? A nan gurin kaga ya zalunci shari'ar musulunci da ya kamanta Atiku da manzon Allah, ya zalunci mutanen Kano, sarakunansu da 'yan kasuwansu da ya kamanta su da mutanen Ta'if. Yanzu mutanen Ta'if arna kafirai ka haɗa su da mutanen Kano musulmai? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam khatamun nabiyyin wa imamul mursalin ka kwatanta shi da Atiku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin kalma ce? Wannan wace irin mummunar kalma ce? Wace irin ja'irar kalma ce da ke cike da zalunci? Wallahi tallahi da kana cikin waɗanda ake kyautata mu zato, ana ganin kana kwatanta gaskiya, ana ganin kana kare musulmi ko musulunci ko yankin da ka fito. Mu yanzu abin da ya ɗaure mana kai, ba mu san me kari bata ba a cikin wannan gwamnati. Yankinka na North East, arewa maso gabas ta Najeriya, mai aka yi masa? Mahaifiyarka da ka fito garin Fataskun ba abinda Obasanjo ya muku sai gidan kurkuku. Me Obasanjo ya maka? Me wa addinin musulunci? Me Obasanjo wa al'ummar arewa? Me wa mutanen garin ka ko jihar ka? Har ka makalkale kake tare da su sama da Allah, sama da manzon Allah, sama da yan uwanka musulmi. Muna kiranka da ka gaggauta tuba zuwa ga ubangijinka, ka gaggauta tuba tun kafin lokaci ya kure maka. Allah ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya komu mu ne ko kwa samu rabauta. Ka tuba tun kafin lokaci ya kure maka. Kai ka tabbatar a yanzu ko da Allah zai baka shawara ya ce a sai ka sake maimaita shekarunka na